ake cewa juye bankwarya wajen fito muku da illolin da suka sa nake tada jijiya. Dole in numfasa da guda ɗaya tun da yau na yi magana kai mun umar mai yawa za su ɗauka, duk da za su ɗauka a banza ba amsa, amma in shashe musu baki da ce abin nan gaba hankali, ni fa haka na gani haka zan faɗa. Riwayar maganar fikirar ɗaga halifofi kan annabi bi zati Umar ibn al-Khattab fikira ce wadda ba wanda ya yada ta irin ɗansa Ibn Umar. Da ta tsaya ya fi ma'aiki aiki da sauki. A'a, ma'aiki ya zama ƙaramin ɗalibi ne sai yadda Umaru yi da shi. Daga ƙarshe yadda suka mai da annabi ma kwata-kwata Allah ya daina tafiya da shi sai dai ya ji daga gun Umaru ma'aikin Allah. Yadda suka mai da ma'aikin Allah sai dai Umar, duk wani abu da za a yi shi ne ake ce an saba ma sai Allah ya ce Umar ne ya san yadda nake so. Duk radda aka saba sai Allah ya turo sai ai wahayi ya ce Umar to afkar ne wanda suka kafa wannan lamba ta ɗaya na ja layi ba adadi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am, amma mu je kan hadisi guda ɗaya wanda a rayuwa bayan mutuwa na faɗa muku in rufe da shi na muku shi, amma yau wani karatu zan kaɗan in taɓa muku wani gefe da kullum na zo ga muku zai ce yanzu ina shokin tsakanin hadisi da hadisi, ku kyale ne da maganar matani na buɗe zan sa ku wata juhurmar hamada. Na'am, yau zan taba muku hadisin da na karanta muku shi kun sani ta wani gun taba wadda yau za ku je ku duba ta ku gani shi ne ta fuskar isnadi. Hadisin nan da ya zo cikin kutubul musannaf wanda ibn umar ke cewa wai ba ma cewa ya saba ba wahayi ya zo a halladabtar da annabi yake babansa. Annabi ya zo zai wuce sallaci gawar munafiki, Umar ya fuzgo ya kama rigarsa ya ci kwalarsa ma'ana ya fuzgo shi ya gaya masa ba a hana ka bai musu istighfari kuma yau kake musu sallah. Cikin ladabi annabi na ai zaɓi a kaban ya ƙi ji ya sallar sai wayi ya sauko ka saba mar ya jawo ka ya fuzgo ka ya ma faɗa ka saba mar. Haka yake a Bukhari gutara. Kitabul Jana'izi babul kafani fil qamis 2269. Kitabul Jana'izi babul kafani fil qamis 2270. Kitabul Jana'izi babun hal yukhrajul bayyit bil qabri wal lahdi li illa 350. Kitabul Jana'iz babu ma yukrahu min as-salati al munafiqina wal istighfar lil mushrikina 366. Kitabul Jihadi was siyar babul kiswati lil usara 308. Kitabul Jihad babul kiswati wasiyar babul abin nan shine 308. Kitabut tafsir babu qawlihi istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum 4671. Kitabut tafsir babu qawli wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan 4672. Kitabut tafsir babu qawli istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum 4607. Kitabul libas babu lubsul qamis 5795. mu dauki na farko 1269. kwa ga imamul muhaddisi na yana cewa حدثنا مسدد قال حدثني يحيى بن سعيد عن عبيد الله عن عبيد قال حدثني نافع عن ابن عمر ان عبد الله بن ابي lamma tufiya ja abnuhu ila annabi sallallahu alaihi wasallam sadda abdullahi dan ubay ya mutu dan sa yazo gurin manzon Allah fa qala ya rasulullahi yace ya ma'aikin Allah adini kamisaka uka finu fi bar rigarka masa likafani da ita wa salli alaihi kai masa sallah wastaghfir lahu ka nema masa gafara fa adahu annabi sallallahu alaihi wasallam qamisahu annabi wa abdullahi dan ubay rigarsa fa qala yace azinni usalli alaihi in ka hada shi zo ka gaya mu fa'azanahu ya je ya hada shi ya zo ya gaya masa falan ma arada an yi salli alai da annabi ya wuce zai masa sallah jazabahu umar ya finciko shi
koma 4607 za ku ga lafazin faqama umaru fa akaza bi saubi rasulillahi, ya tashi ya ce kuma riga ta sai ya finciko shi. ku duba 42 kwa ga fa akaza umaru bil khattab bi saubihi faqala jazabahu umar bi saubi jazabahu umar radiyallahu anhu, umar ya fusgo shi faqala alaysa Allahu nahaka an tusalli al munafiqin, Allah bai hana ka musu kamar rigar sai fusgo shi, Allah bai hana ka ba. faƙala ana bai na khiratan ya ce a zaɓi biyu aka ban. ƙala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 maratan fala ghafir lahum, ko kai ko kai in kai ba za ya ce fa sallallahu alaihi ya ki didda ladabin da ya mar ya wuce fa sallallahu alaihi ya salla fa nazala kuga ladabtawa daga sama. wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum kafirun. haka Allah ya masa ladabi. ku duba waɗannan gura ulti na ce la wannan imam al-muhaddisina kana ya tam wannan dan misali na bayar kuntum na tafi fikirar yin da annabi hajja kai ga hawo minbari a ce kwa hada halifan mutum da jakada. kana ya tammu bima huwa ansabu lid-din akthar min ihtimami bi sanad. da imam al-muhaddisi ne yana fifita addini kan rijalus sanadi, wana da wana da wani. ballaita lam yattakhidh tilka al-qa'idata al-khabisa allati sarraha biha alanan. kai nace kai co ina ma imam al-muhaddisi ne ya bi dan wannan muguwar kazamar ka'ida wanda ya faɗe ta ba. kitabu salati babu ma yuzkaru fil fakhizi, cewa shi ba ruwansa da addini, sanadi ya sani. wai ruwa ali ibn abbas wa jaradin wa muhammad ibn habshin anin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fakhizu awra. wannan shine daga wadancan. daga anasu kuwa kuna jin ɗaya gefen hasaran nabiyu an fakhizi nan ya aje ka'ida yace wadannan sun ce annabi ya ce cinya al'aura ce, anasu ya ce ba al'aura bace, annabi ya janye al'aura tsinin ya kwaye cinyarsa. wa hadisu anasin asnadu wa hadisu jarhadin ahwadu. amma hadisin anas ya fi karfin sanadi, sai dai hadisin jarhad da wancan gayyar wanda na ga muku hadisin imamu ali ne, su ma duka gun imamu ali suka karba, ya ki faɗar imamu ali din. amma ce na jarhadu ahwadu ya fi dacewa da addini. kun karanta wannan, mun karanta da ku. bina la tarji qa'idatul asnadiyya rawatatul unwan al mazkur, gini kan wannan kazama ka'ida cewa asnadiyya ce gaba da addini, karfin isnadi. ya zo da hadisi a karkashi 371 kazami daga abdulaziz bin sahib wanda dabaka biyar ne kenan. ko mutuwar ibn umar, mutuwarsa kawai ba shi anas nake sance shekara ta nawa ga yana hadisin anas, ba suna cewa shekara ta 90 da wani abin mutu ba. shekara annabi nawa da barin duniya wannan kazamar magana ta fito. dan dabaka biyar ake gawa, mana fa magana shekara kusan 70 da barin ma'aiki duniya sannan ta fito. ba a taba sanin annabi na kwa cinya ba sai bayan yana kabari da shekara kusan 70 sai ga ta fito. ya koro isnadi rakiba abu dalha wa anar difa abi dalha fa ajara nabi fi zuqaqi khaybar wa inna rukbati la tamassu fakhizan nabiyillah thumma asara izar an fakhizihi. ku kalli siyakin hatta inni anzuru ila bayad fakhizihi. wa bi hukmi hadhihi al-asnadiyya, da wannan asnadiyyan ne ya kuma rawaita daga Anas kuma 385 annahu kana ma abi dalha muktanifaini lin nabi inda rujui min usfana wa huwa murdifun safiyata bint huyay, kuma ya kuma rawaitowa. asnadiyya ta ce wannan ya saba da wancan, wannan ya karo da wannan, ba za ta faɗuwa ba. amma tun da shi ya ce ba ruwansa da hankali ba ruwansa da addini, asnadiyya yake ne, sanadi kawai. sanadi an ginta duk wauta duk barna duk takaicin da yake cikin hadisi zai ruwaita. sai gashi ya ruwaito shi din nan da ya ce goye yake bayan abu talha ake kaza kamar da ya faɗa baya. kuma sai gashi ana yana ce a'a ai da shi da abu dalha 385 sun sa annabi a tsakiya, annabi na ɗauke da abin nan na safiya yana goye a bayan doki, kuma sun sa annabi tsakiya yana kan nasa dokin. ku gaya min yadda haka za ta yi.
sun sa annabi tsakiya. Fi nafsi lokaci kuma ya ce goye ki bayan Abu Dalha. Kai duk ku aje wannan gefe, asnadiyan nan ku duba jama'a, kwa ga wuta tun da asnadin nan kullum udulin ba ta da hudud. Ku duba kwa ga wata sabuwar riwaya wata sabuwar fil da rijalu sahihi cikin musnadu shashi alhaisamu bin kulaibin wanda kuka fi sani da kafalu, in an ce kafalu ku duba musnadinsa hadisi na musnadu abi dala 980 kwa ga wata riwayar sabuwar fil yadda annabi ya tafi Khaibar da rijalu sahihi cewa Abu Dala nan shi annabi ya goya a bayan dokinsa, shi kansa Abu Dala annabi ya goya. To ga ta can kuma a wancan shi Abu Dala ne ya goya shi, a nan kuma daga Anas ta musnadin Abu Dala cikin musnadu shashi kwa ga shi kuma nan Anas abin da yake faɗa ai Abu Dala a bayan dokin annabi yake. Kun ga magana bai je ba ta fito. To direban nasa da wanda ya rage ya mai lift shi ma daukansa aka to a me ya je shi, karatu ya fito. To amma ku je ku karanta usulubin da ya faɗa a nan, ni dai ba zan kawo shi a nan ba. laula annal asnadiyya qad ahatat bi kulli muhaddisina la adraka imamu, wallahi maqiyan annabi ne lambar karshe, lambar farko lambar karshe. Su ruwaito magana a hankali ma ba za ta karɓo ga ke ta alfarma. la adraka imamu anna hadith ibn umar hadha murakkabun an qaryatin majnuna wa jamida la ya isa ibwa ma yaqul fa kayfa yakun jam'u bayna qawli qad na haka Allah an tuzan. Wannan hadisin da na rufe muku da shi na daga Abu Umar kan annabi ce aka ya zo ya kama rigarsa ya ce Allah bai hana ka ba, ya ki yayi aya ta sako ta ce la tusalli, to yaushe aka hana shin kenan? Sai da aka yi sallar hanin ya sauka kuma ya fusgo shi na ba an hana ka kai musu sallah ba. Yana fa Buhari ina hankali. Lina shar hazil masala ash-sha'ika, ku bar su da ita mu ga ya za su faqad awazu mul alu, sun kasa suka yi ta make suka yi ta make mafi munin duk suka yi dabarun anan sai ga bam Bukhari ya kuma bugawa 3,008 5,795. wani bam ne shi ne cewa ya zo a riwayar Jabir ai ita batun ba da rigar da aka yi da binnan din da annabi sai da aka binne shi a kabari ma ne, annabi sai aka tono shi aka dora masa shi a kan cinyarsa, ya buɗe bakinsa ya ta matufi a ciki, ya cire rigarsa sai dan abdullahi ya ce ta jikinka ta cikin za ka bashi. Annabi ya tik sai da mahanin ya sauka kuma sannan ya aikin. A wacce riwayar a wannan kuma tana an saukar da hannun a sallah aka ce ya kuma bi shi makabarta ya cire riga ya samar, aka ce ya cire cikin ya samar, aka ce ya to me yasa ya ciki ya sama ya ciki, aka ce an gano dalili shine sadda aka daga Badar an zo da Abbas tik a tube, sai annabi ya karbi rigar Ubayyu dan Salulu sai ya sa masa, to wannan sitirar da yawo Abbas tik bashi yake bin annabi, shine annabi ya tik shi ma ya sa masa tasa. Bayan fa'in nan kafaru billahi wa tumahum fasikun, an ce ta sauka annabi ya ji cire riga ya sama, wala ta kuma la kabari ba ma la ta kuma ya tono shi a wata riwaya ya sa aka tono shi ya dora shi akan cinya. Wannan fa duk yana Bukhari a saful kutubi. Ya jama'a, wannan na karanta muku wannan hadisi, me yasa yau na yi ribas da shi? Kalmar ƙarshe shi ne ku shi ta gun matani da matani, to yau ku ji isnadinsa. Suka yi ta ƙoƙarin tabbatar da nan Bukhari irin dabarunsa na tabbatar da wannan tatsuniya, ya ɗauko wani isnadi ya liƙa wa Ibn Abbas magana
tana nan cikin kitabul janaizi babu ma yukrahu bi da salati Allah munafiqin 1366. to ku duba wannan isnadin da ya kawo hanyar dan a saba ya ce yau ga ibn Abbas wanda cikin Hashimawa yake yana goyon bayan Abu Umar, magana ibn Umar, wannan ɗansa ne, tuhuma za ta shiga. Sai ya ce haddasana ya ibn Bukair zuwa ƙarshe, ibn Abbas ma ya faɗi wannan magana. To ku tsaya kan ya ibn Bukair da ya maimaitu kitabul janaizi, ya maimaitu kitabul tafsiri 4671. haddasana Bukairin, haddasana ya ibn Bukair, iya wannan biyun yana da hadisai rututututu. To ya ibn Bukair cikakken makarci ne. Na ga dattijan nan zaman yi musu nauyi, mu bar shi nan. Ya ibn Bukair